Assalamu alaikum jama'a, da fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ina son zan nuna maka yadda za ka dinga buga gem na ƙwallo a cikin wayarka. Kowace club na duniya kake son ka buga ball da ita, za ka iya ka buga. Idan Barcelona, idan Real Madrid, kowace dai daga ciki. Please, don Allah ka manta dai ka danna subscribe, sa'annan kuma ka danna ƙararrawa. Ta yadda da na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Ni ne naku Abba Gaye. Farko za ka shiga cikin Play Store, wurin da kake yin downloading ɗin application. Bayan ka shiga kamar haka sai ka taɓa searching. Bayan ka taɓa searching sai ka rubuta wannan sunan kamar haka. Bayan ka rubuta ka gan shi na sama, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa ka ga yanayin cikin application ɗin, ka gan shi. In za ka yi downloading, in za ka sauke shi akan wayarka sai ka taɓa nan gurin. To ni ina da shi akan wayana, ba sai na sauke shi ba. Idan ball ɗin kofi za ka buga sai ka taɓa wajen kofi ɗin, sai ka taɓa wannan ɗin, sai ka taɓa wannan, sai ka taɓa next ɗin, sai ka taɓa nan gurin ka zaɓo club ɗin da za ka buga. Bayan ka zaɓo sai ka danna nan, sai ka kuma danna nan, sai ka ƙara danna nan ɗin. Idan kana son ka buga minti 3 an tashi sai ka bar shi a wannan. Idan kana son a minti 5, in minti 10 sai ka bar shi haka. In na bar shi a minti 3. Idan kana son ka canza ball sai ka bar shi haka. Idan kana son ka ƙara musu gudu ya zamana kuna buga gem ɗin zafi-zafi, in za ka bar shi a wannan star, in wannan duk wanda ka bar shi a ciki. In ka bar shi a guda 3 nan, to za ku dinga buga ball ɗin amma ba zai yi sauri sosai ba. Bayan ka zaɓa sai ka danna nan, sai ka taɓa nan ɗin nan, sai ka danna next. In kana son ka canza kaya sai ka taɓa nan ko nan, sai ka taɓa next, sai ka taɓa nan gurin. It's John Champion with you today, and alongside me, top analyst Jim Beglin. Hi, John. And we're off. Nan wajen shine wajen yadda za ka dinga saita abin nan ɗin. Wannan kuma passing, wannan kuma in ka zo kusa da gola shine za ka taɓa shi. And he shoots from there. That's really close. I just think... It's a good save. Big opportunity this from the corner. Ɗan uwa, da fatan ka ji daɗin wannan bidiyon. Allah ka manta dai da ka danna subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawa. Ta yadda da na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Ni ne naku Abba Gaye. Sai mu haɗu a cikin wani sabon bidiyon. Sai an jima.